alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da sirjere da jaryan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala sai ko kan da bene ta kana ganda ita ka ko kan da mai ita ka an bayran da hikasi bai irko no gobe hikan ta kabisa da hikan gogati da hikan manti dati matana ga ciyada sujin da halla sai du manti kan sin da me asin da hirri am tabbatar da wagadi wa kan badi wa kulu di wakil ko ne san ba suji ta kare kul marganta sai sujo da halla sama tabbata wullo bore ga da sahabai ga da bore kan sahabai ce banda ganin da bore diyan kalkayin do irka irki jirsu munanta tarifai wannan ka sigira zongo waran kicin dihin kanta halakka so annan Muhammadu alaihi salatu wassalam a kista gore waran zikin dihin kanta harban da kirri wungu kan ya annabi alaihi salatu wassalam te gore waran zikin nufuwan tara annabi annajar wungu te gore kai na sahabu wayya dubi annan Muhammad alaihi salatu wassalam an laburin sai an bore din gare kidan saji wa kazaliki ni almani takafan jandi harban da kan annan Muhammad alaihi salatu wassalam an banu nabire ka tringe labura in gani ma fayi sahaba yi kirgami in bore din gare ka mana jazira rai ko gur hal shamu labura na ki ko na ki sonkum wadin banda annan Muhammad alaihi salatu wassalam bore din kai gum mana shamu labo jarga kai ngi dik fondo ko sarai kai tim mana da mai da futiyan kayan ite turantiyan igidi ko bore ko tele fonde bon burkan kan dal islam tele man fur laboran sifat labora bore din annan Muhammad alaihi salatu wassalam akwai an bore din gare kadiran dikidan saji ini gani ma ku kan kafan jandi wa kadalika igo yadin kala badar wongo kan gitin mana alkolo wana won kenadin kan atin mana annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ganda safari gamara kan gitin mana Abu Sufyan ya alwato kan ina alkawal samu cersi alkawalin mu kazalika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam akwai gurki batu mana badar batmara Abu Sufyan fattal burzambar hinkara hakika mun duka to kwar zama humburu bumbo a humburu kala to kan asin kike batmara a cikin game yefu ya wani sai yefu ya annam ni batu haikan to manajir boila sabai wadin banda annabi Muhammad alaihi salatu wassalam alki barki Madina zambur yanno kai humburu hakika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam wangari berino lalle annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ayariyon wacin matib mana labo bandabon wa kadhalika matkir ko subhanahu wa ta'ala suban takare ila yadnu annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a wana da kulkan te da su banan te ko ni bisan mana takare kul margante bon annabi Muhammad alaihi salatu wassalam hakika wangai ka te ga hansu ka bagumo hal tarif alfaqi ko kabo hal wangu zangu kan annabi alaihi salatu wassalam te wangu follan kal wangu zangu kan annabi te alaihi salatu wassalam amma irgi di kuna zamce muna da musu bai hikin giti bayan ga bora mane ko mai annabi wa wangu san wone kai ni ne bora ga ba annabi no wakadalika ni mil har sanni hannano wi zaman ciya dinno afo dai bora go ga sanni ci ka haya lokaci bisa zamdin ne ko mai annabi wa wangu to manga annabi musun kan wangu kuna wakadalika din ne ko mai annabi wa wangu har ban kirko subhanahu wa ta'ala an wangu sallata annabi ga wakadalika irko na annabi sallatu wangu yanga yarin ga ifo kitin sanno nafa sanno kan sinna mana hakika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam an wongu yente kai ga haska bagu wongu beri yendo wongu kai ne wannan sai lalle wonge din jarrab yanno in sahabi wi wonge da hali wi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam wai wannan ya kufutina kan timana Hamza ibn Abdul Muttalib iman adam mai zufu fundika mana wongura kan adoro annabi ga annabi makani kutum mana Hamza buyon wakan timana Uhud wongura wani hakika irko subhanahu wa ta'ala ni Qur'ana ara kan hakika in mumini jarraba in annabiyan ma jarraba wa kadhalika ni fitina kala sunan kan mumini igoge ne wasu funur ku fa ba ga ka irko ne hakikin ga fa ba hannu kan ga manu ya ku fitina hakika wangu birfuni ya kan ka buga annabi alaihi salatu wassalam kan sigine gazotul ahzab kalbo dai mirgana kama matkan wango atira wa kadhalika nan matkan wango sintina kala ku to wango bana ta matkan wango tira kan timana gazotul ahzab irwan sijir subananta tarifai wandunka sijir kai tonandi ai alhasan abubakar ai girko subhanahu wa ta'ala warai warkul kan ne ga sijira soli yanda sayyir rair ko subhanahu wa ta'ala mir murgum nura irko mir murgu jannatul firdausi irko subhanahu wa ta'ala ga ne sura kan timana suratul ankabutira
har banda kan irko subhanahu wa ta'ala an sura ferinda harfu dum be kan timana alif lam mim harfu yanno kirko subhanahu wa ta'ala ngi hinno ga hika bun dai tafsir ku alfagay hakiki bo ba gaze wa kadalik kin nomo mun gari ga kan hakika hanno kirko subhanahu wa ta'ala ngono ga hika san kalmai wodan harfi je wodan irko ne har bore ga milano im fandingay ngay miningay cimandi hinne bora maka koro ay cimandi hinne bon kalon wakala han kal nasiyan kadalika nijin da kulkul kayan wa kadalika na burceri soliyan du gunde zika tarayan gidi kinya ta fonde bon hakiki mu mora fitina irko subhanahu wa ta'ala ni kalai maran fitina matkain bore ken tikibisa fitina hakika fitina ran ko subhanahu wa ta'ala ka tarai bore ken cimandi ngay sannera wa kadalika nda tari kuma ken ga tari wala bore kayen go goyya mai goyi gimila no kan ingay giriya na waki go ngimilin bima na mila la no kan manhagu modin kingi la kalera hakiki ko subhanahu wa ta'ala aga wonge wozi bore di cergamra kadu ko mu'mine ko kos ka mana munafiki ira ya fotin alkam subhanantai hakika wongo kasi ne ghazatul ahzab wongo berino kanga hansa kabir halmaci musu wongo ne akwai kan mana hijira jirgu on tarano wongo ne ko gibo annabi alayhi salatu wassalam wongo mu amma faro hakika irga bai kan yahudai adama yizu futiyanno adama yizu lalayanno borsi talite yahudi samu dirnyan wa kadalika yahudi sidinya haikan gonin dingame yahudi yanji subu kalon dunya mutun wadin mandi yahudu borno kanga hantum tilla dun ciyanno haikun ni ga hantum hatta bora wan sifa ga hantum wa kadalika bora harakata yi hantu har no ki ga hantum wadin mandi gi si dai sai haikun no yahud man hantum gislabu banda won kala annabi muhammad alaihi salatu wassalam dukuri kan annabi da yahudaira wa kadalika da tona asiriyan kun qur'ana yahudai tona asiri ani takkata feri wa kadalika yahudu sam asinda sabbu ko subhanahu ta'ala do annan mono kan da tirkan yahudu bai kaba tirkulu kan salan yahudai bon kaba tirkulu kan ta yahudai jalle ka tare kaba mana tirkulu wati din bore yahudai san bere kuniyan igi san bin mana alfagyan idoni ku ga fatawa ha matkan za annabi yusuf yan wati hakiki za lokato kan yusuf akwai kan ninga haire bin mana gurin mana misr labora wani sai sabu kan nan kibtan kai haikusino kai ha addini haraka kadai ku mana bani isra'ila do yarin mono larabe kai ngina ruka bani isra'ila do ni koi wa kadalika baka na anan cikin ti bani isra'ila ya kafu sunai hakika waskulu iwobi mana bani isra'ila do ya wono bani isra'ila goro kabile ri kergamra igomo bi mana bere ko ni yanzu waskulu annabiyam men goira annabiyam men mana agi bani isra'ila ra da tanjira alhali katun hiri woni annabiyam woni go koy woni ga ka wannan sai buren no kigi la ta bere ko yan amma wiza bani isra'ila hakika mace burhan nan yanno wani sai bani isra'ila gonda annabi dukur halmaci musu hariban da kan annabi muhammad alaihi salatu wassalam an banu nadire din garai banu nadire hakika dukuro din goira halal mace musu ina banu nadire din hakiki kingera alboro wai la sabai alboro wai kai tunandi katun mi mana jin funkuniyan kan yi gina ne wanda ra'ayi ga kazaliki gina ne wani alhali ga in wani yanka tare ini mu kuma mana makka kureshen cedo imuto nan diga mana labari katimate shawara ngane ya ine mu koy kici mana kureshen ce kan hakika mu ka tare ki ku da ba annabi bon nge banun nadire hin kun nge sinda labu annabi nge gare mana madinara wa kazalika ne kinge ko mo nge sinda batame aranmu aran kanti larabai hakika annam na aran ganji mana na oriyan wa kadhalika aran fato to kulceri fate kulceri no kusir karan wundi labo warara sinda mana karyando wadin sai hakika harno kanga hagu irmu morgu gabare ki gabe den charra kate do nubon follon kate mana nya ko babu foko ngone ti wongu kan hakika irga gabe kuddin charra ga dawo annabi bon da dai aran yadda kai irgaran ga wongo ne ga وكذلك إرم موافق متكرر وونغو تيرم دو كدر بتمي يادم مونو أرم مدوار ما أرم برشين تري أرم مدوم ما أرم فندي أرم مدوار أرزكا مدين لابو متين دارو كل مرجان تيواني نعم
lalle aka kagar Abu Sufyan bumbu hakika kan ti mana kureshin ce jin funa nga mo gonda la sabu woni wiza dama hannu ka go batu matna ga tikete kar so ngene ya ile gar ta banda amina haya ka kakar deja haya go mana Abu Sufyan do zama hawo kati badar hinkanta ga ka zuru hakika wani karka sai mana jazira ra kai ga Abu Sufyan wo kan borno kan manci wangar no wiza go humburno duk rodin gara asbe mat kan gite duk rodin ka fondu fono nga katare ko wangu ka nganda andab gamra koy ni karra nga koy kicab kan yawo ngar no hal bore mi ngi dahirandi kan koy te banun nadire kan dasi labar wani ayaddan da shawara kikan ne ane nga gobi mana solante wa tulkin wangu katare mun go wangu jini nga mono fur mana kunda kul marganta jini ngi yaddan da wani wa kadalikin gabu kuddan gabadai ay kulkan tin mana larabai kabile kulun gi margi si gabadai kabile kusin kan gidir kana don kai banun nadire alburwaya kan da shawara wani iye ki bisi mana Abu Sufyan ga iko guzum mana gatafane do yahude kabila fa kan gobi mana madin labura kan ga mukadalika buryan no kayan gonnu kunda bi annabi da alkawli iga amma ina alkawlo fu zalo ku to kan hakika uhud wongoti buraydin ina alkawlo izumunga alkawlo bu don kai ko in boredin ce haya kan gayi kurishin ce ngai mu ne dama wani wa hanno kirgo batu gar saban da amina wani wa hanno kan gai wo asai solanti ngai mu boga ba wani hakika haya wasin gai shi ngai mu ngai da annabi alaihi salatu wassalam banda lalle ya wono tafarai isubai ki tarmargu gusubai ki tarci gusubai ki tarmargu gusubai ki tarci kala to na kan kunda kusino kan gaba ngam du ganima wa kazalika burku kusino kan gaba ngam du mana ngum dungu burtin tara katun la bai kan ya annabi feri wa kadhalika annabi bore kan yan zuru annabi sai da kware kan annabi ta hakika bore din kul murga gabare kaka furma na wongo ne ra bore no kan yan afo kul gonni dukuro kan gara daban wadin sai Abu Sufyan afattan da bani mana afattan larabai haikan ko tun mana albur zambar taci wangar zambar taci kaka tarai wa kadhalika banu salimai inge mo ifattan dinge jama'a wa kadhalika ya no gatfanai inge mo ifattan dinge jama'a wa kadhalika banu fazzarai inge mo fattan dinge kundai hakika ikan dinge bandigin funo kan timana uyaynat bin husn wa kadhalika banu murray inge mo al harith ibn auf goyjini wa kadhalika banu ashja'i inge mo kadhalika mas'ar mus'ir ibn rakhila ngamu gobo kunda wani jini hakika banu asle moy mandrikinan kayan ili jinfuna do wi kan sahaba kan Muhammad alayhi salatu wassalam ana samba kan ti Muhammad ibn Maslama na'am hakika dumai wo ka kafatta dinge gabe kul marganta ininge sola kulte hakika fatten mu kan gate fatten tino kancin man bai kate Abu Sufyan gobore waji ne haikan ko tun mana alburzan bartaci kan a fattan dai ininge sola te har kan ko ga hansaka ba har mace muso ya ringa dini kabai kuddin kirra akwai tun mana wangari zambarwai alburzan barwai kan yanka ta kikatare kan bore wo kur gaba dai gaba in ko gummana annabi alaihi salatu wassalam bon kamar ganda burengon har yangon kimani la sawu kutun wo buri kan goyi bande wa kazalika ndan kan kan yi kaban yi bande dawur siyan kai shi la sabu mana wangariyan kai yi dikki man to wongu yar mono dotti je ne kan goyi bande kan bure kuli shi la sabu ngi wangare kai ngab mana wongu kwai yango wa kazalika ndan bure kai ngwani wongu ra goyi kan gwani sam kutun da mulayyan hakiki wore ni la sabu hakan kutun mana hal bur zambar wai alfaga ne dina hay kuddan carra gaba dai ko tun mana burzan burwacin da hinka haya kulu dinge burku kan goyi bande katun zanka bana wa kadalika nduwo bure da haykan cindi dini da carra ko katun mana hal burzan burwacin da hinka wango ne bogo andam ga pos solo foti wa kadalika labari fu kusino son ka annabi Muhammad alaihi salatu wassalam wasira da ta hakumaira an majlisa bore ce kin ya shawaran dai wat kan wani dumagaru son kai hakika nan Muhammad alaihi salatu wassalam awoga ha shawar matkin ga woni ku bayinin da inga gorno kalimir gal madina da wallir ga fatigi ku bai kwara bannu matkin do na wal matun wari tibi mana borone yense
kal sahabaira hakika dotti fogo ne kasini Salman al-Farisi farisan cano kan irko no alomar kuku hakka yad mono Salman al-Faris aga imana annabi ce cerra kazalika bere ko ni beri no katin mana farisan ce labora nago ana annabi ce irwo wat kai go faris irgin labo bai da hari illa bu gonda birni amma birno banda wat kul kan wangu nirjirsi to irgo gusu fansino irga te mana gota alhali gusu irga te gusu gormadak kasin da alhali kan barsin ku furara ka fatta wa kazalika barsin kan sar yadin mono bora sifrara kalin bora haida hangauyan irga bora yatin da hangauyan din gusu ne te inda ibari game hakika maskul kan bora kan da gabin da irga zaman bora mun son ka annabi Muhammad alaihi salatu wasalam kama sahabu ne shawara hakika annabi yaddan da shawara son kai hakika annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ana ya dinga guso no ngi fansi kate bimana kore kan furungan da kafare game kai ibu ka ngi ga yawo hakika solo fosi ka dange mu wasu kurma na go woni da lalle annabi Muhammad alaihi salatu wasalam aka kasaban da kwari kai ni gon lokacin na hare kai ni go bimana Madina ra wari wasan sino kadalika na annabin da sahabai gayi kan fonda sino ki fatta ko wari ciki na'am ko mu hayagu humburan da halmanci muso haikan wungu kan kabile no gocer kiyasi ya dinga wungu hakika fondu kunno gona fondu kul kan gin kufur Madina gin kufuranda wani sai hakiki guse wo hinne kiti mana dabari kan larabai da yahude kai gona hari ba fo su mana sigiro ne bai lalle wani sai Salman al-Farisi a wani yamur yin waka kande a wani shawara ka kande a wani diyan annabi Muhammad alaihi salatu wasalam an sambu son kai annabi a gajeri sahabai ce nan kulkan barigi hin kafuranda nan kulkan kundagi hin kafuro iga sambu za tondi daruga nan kan fonda si kalam ko kunu kaliga kalai iri bai kan da bini kalai kaliyan no kayan gonda gumbi gumo lalle man ci alman kunno kagi barsi وكذلك منشي بركون جينك فل ما دبين كليلا واني سيجا غوسي سمونو زانن كان فندو كان جينك بسا زانن كان فند ما زانن كا غنوك ما تنديغا ولا غنوك فدم كان برسين فرارا ول غوسو لالرا إما سمو كونو كان دمانا كليانغا ده كان يمن وديا أن محمد عليه الصلاة والسلام أنا على بوري ما أنا بور وي كندا وي نقول كان جيريتي وكذلك أجد يسمى منا جنفنو وكذلك أجني إنفنسه يكون كوتو كم بكر ويتهجلا سامي غوسو متكي غوسو تجمعنا غوسو غرمدك ونسينو يجيني منا خندق نجتي منا خندق وكان نجمع العربية تي تاريخ الفجر تي منا ونغورا ونوال سامي كأكيد ونغوني iga foi ka guso fansi iga foi ka guso fansi kalwaina makan nga mi fuyan lokaci ku kusino kadalika jandi ku kusina hay kan gorna na danga ilmin ne hanizi hin klasa bai kan wongo ba bu kai ga yawo le isin da fulan zamai iga foi no za su bai kalwaina makan iga guso fansi nga hala annabi Muhammad alaihi salatu wasallam bumbu furgora annabi mbodi ngabon aga jiga sambu kadalika aga ka mana kalmar samki gila abuka tareda annabi furo gusura a galla buka tari gumar ganda sahabi kalatu nan kan hakika sahal ibn sa'ad as-sa'idi matkai imam al-bukhari akan dan hora sahal ne hakikir gumar ganda annabi alaihi salatu wassalam bima na khanda guso fansin woga ane kala ngai gidi annabi mbodi ngubon aga fur gusura galla buka tari ga fansi ka tari annabi dan jiga ga beri wa kadalika annabi galla buka tari gumar ganda bore kalatu nan kan annabi muhammad alaihi salatu bumbodi ngubon kusa matkan Anas bin Malik ngum mogo woni filla ana annabi Muhammad alayhi salatu wasalam hakika khandak guso fanse woga annabi margan muhajiri da ansari annabi gufur gusora bumbodi ngum ngala abuka aga fansi aga goybore bandi kala to nan ka hakika annabi Muhammad alayhi salatu wasalam jawhina annabi harihina annabi kala annabi tondi samu ka hungundaga ya dum mono tawdo ni jango na ki tinge mun zamu kadaliki girko subhanahu ta'ala sabu ta kokaro كذلك البركة كل سبحانه وتعالى دنجي صحابي جا كما رجندي سند جابي سند هنا باكن يندر ككر ترجاين أسكو كرجنجي صحابي سند جابي سند هنا ما هيكون كان يفرنجي جني وكذلك هيكون كان جاري شيء جني كديه يا بندا يجني اللهم يجني نحن الذين بايعوا محمدا
alal jihadi ma bakaina abadan irkati wore kayen sappa annabi si ir sappa muhammad si irga sappa sai mu jihadi ga fan kira alomare girfundera ira alomare girga hamera bara ibn azib radiyallahu anhu ana hakika ji annabi alaihi salatu wassalam khandak guso din fansenga annabi gamar ganda sahabai kala to nan kan guso din fansen wodin kusa adi kidabo annabi ga hamu ga kala nan kan annabi kuro kulu hal gunda bo kuro borsidiya annabi hakiki bonno kan gonda hamni boba halmaci musu a gonda gamu bo gonda hamni halmaci musu kala to nan kan kusa din hakika ana annabi muhammad alaihi salatu wassalam ana won gamu kuddabu hal borsidi ma annabi hamnu na'am annabi muhammad alaihi salatu wassalam a go sanni je kage ciyarra hande hane katum mana sanni kan ibn rawaha abdullah ibn rawaha gashi inga cewdo ni je kage ti agni allahumma la laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إلا كينا إن الأولى قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا annabi modin gabo a gasan wani yayi kamar ganna sahabai gasan ne wuci kin gebon gaban din da kazalika matkan irgi dimana soru sai gite kan timana soju soya waski bingem du gabi ngem du kokarin ngem du mana karga yangi goyera yidi kin ge done wodu mate ka kokari ka dur kutkan bolas bai bumbo halin gogo fote dono gobara ganji wa kazalika sannu kan yo gobara ganji an bai halin go hay fote kan ngita bandi igene hakika irkoi irga sabin si da dai manci nikan da kan gumir ga bisu kanda do ti sarga do ti jingar irkoi nima dajjen duk yanzu man dirga wadin ban nibirce ta mai tabbatan di wa kirku bandi ibare ni di boro ne kan ti mana tafale hakiki ni haddare ta irga indil tonye wa kadaliki gogi dorandi wani ce lalle kai iba fitina irmo irga ba fitina dirmo imana iri ku ba fitina ne ce annabi muhammad alaihi salatu wasalam ngamo giyegi sahabai ta gani allahumma inna allahumma la aisha illa aish al-akhirah faghfir lil muhajirin wal ansar irkoi lalle ba funa si kadda allah har ba funa ndin yi ba funa man tay kunnu yadin irko subhanahu ta'ala nimi ya fu muhajiri da ansare shi yawno sahabai ka kai du guso ne fansinwo hakika guso fansinwo mu ayekiti mana tarifi zama har yanti ara kan ga mamacin da halal mutum su mamaci har yante kanyan hakika igbo da mahamacin da buso fansin kinira kutun mana nan muhammad alaihi salatu wasalam a wani mu'jiza kan bangai mana to ne mana guso ne fansin wara matkan abu talha ane irgi heni ko annabi alaihi salatu wasalam katun hare wa kazalika da bimana sandikir go kumanda guso fansin ra hala to nan kan hare shi kalbor sin ka kai ni bonga kalbor bandaro sin kin ga ni go goite kan ti gabi goy kamar ganda hare go dabi ga wa kadalika jawgo go dabore ga ko mu fundu si kan kun warci da mu si mu kan kun warci in kan mu fini ko mana yar moni mi yakani go mana kakan hawai ko na kusino jirbi hinzi al bore mandu lo mai zikran ge gundera in go te mai kan ko te mana jirbu ila sabaki go gu sofansi hakika alfawfo salan wongo asintina guso fanse wo sintina kalam ko mana wongo ciriyan hay kan ko tum mana handu fola sabai sahabai inenge hini hen matka butrani cida nge ko ci annabi alayhi salatu wasalam kutum mana hara sande ka hara dabu nge ga kalinge ka gar hakiki wiza nan bo hare sai kala to nan kana tondi wal tondi ji hikasambu ka hau zarzara ke ka hau gunda ga ke gunda mana korfan nan gunda virinda lokacin ki kaga wani garan nabi hakika son ke burkul kan bai hare no hare gongi tabana di hay kan be ndin wana iwo yadin guso din fansan wara kala annabi alaihi salatu wassalam a wani mujiz bi rufo bangai sahabai shi kati ha jabir ibn abdullah radiyallahu anhu ane lokacin kan di hara sande annabi ga hara lala annabi ga gumu annabi alaihi salatu wassalam kan ta khairu khalqillah annabi kan ba ta kare kulu ngene ya son kuna hare tonan kan kala to na kan nan tonde samu ka hungun daga jabir ne lokacin kan di hara ba gumu hal mace musala to na kan nan fura alhal wani dumara inga koy kinga bimana hinci fo wol feji fodi inga jinda kan wi wa kadhalika nda alkama hamni kan gunge shi ane nga kwarbura sing wonde se ama hina ama te mana ngwari kan annabi ngwa inga ninga bor gurgur yem bor kabanten kan gwa bandi
ane lokaci kan obran waro te inga mollo ko annabi don ci ne annabsi ngina annabsi hakika ainin wari kai na futi kan sibagumo nima ce ni banda burgurgur ya kan sibagumo aram ka ko gidin waro ne kanwa aga bisa alhali wani karanigo lokaci kan a ci ne annabsi ga sanno ne ci annabi tunga kai sahabai kul gamar annabi ne he aran khandak bori kul marganta ogo gayi hakika Jabir ibn Abdullahi anirke ko manan wariga bora kunno annabci ninki ne bace bor gurgur yan aram ko ngwa ne katun ke jama kul marganta ce san kai lalle mo ngwaro sibagu ngwari kan ite mana ba fejizi kiwi wa kadhalika nda alkama hamni kayno fu kidan tarra kete ngwari kayno fu kisi ine haikan ko to halal bor zambar fo sim ka ko ngwa hayagla kaltunandi son ke Jabir ibn Abdullahi ana annabci hakikin waro burgurgu yande senente ko ne ay manatin wari bobu waro sibagumo ay dimon jama kurci annabi da sirum ko dai waro dum yawono hakika kika waro kan do ika annabi Muhammad alaihi wasallam ane wo borasi imsilam bu jine kulga imsilam ba hay kulga kadari ngoto kwara ka annabi Muhammad alaihi wasallam bu mbodi ngum ko soferi annabi tasu yanjina ikonda kundansi wari no kan idi tasu boraisi idi kitasu alkama mu mana alkama hamno mu kan cindi iga dan kusura iga dan kusura iga tasi haurai da hamai haya kulu igo degin wari ka de hay kul kan ti mana da mai kan gumana bata mara kudu mana hurtu yayi kun wakali kungu wane mujizi no kitana da Muhammad alaihi wasallam wani mujizaira wari kan amanka kan man toy kulu wari no kan bora kun wakali kungu arban kai kun san kai du gari iye ko furmana gora wani man ko ne mujizi foye kete ko ne kati hakika wo burfo no ka kabisanda ngwari wala mun da bine ziyan annabi alayhi salatu wassalam Nu'man ibn Bashir a wani waima ngono kandin da bine yanka kandin mana inga armase wa kadhalika dinga baba da hasaisi bimana da babo kai nasi da bine ziyan no kan da bine gurguru no kan bara kan agogo mollo konde mana nga kurni inga arme wa kadhalika ninga baba kai nasi lokuto kaka bisa annabi gawine annabi Muhammad alaihi wasallam aguna dikan da bine no kan bara annabi na sai no da bine jeringa wa buran da bine sallallahu alaihi wasallam son kai annabi ne bimana bore kulkan gobata mara sai ane ukanwa da bino annabi da bine jerin gusam kwaira lokaci kan bore ka bor kulga ka kuni kan ba mefu da bini gurguriyan kan annabi alaihi wasallam mana ata kuma na ko charinga amma da bini ne ya bor kulga kano mu kuni kan ba mefu hay kan wasa mu koy mu digin wa hakika da bini no kan bore digin wa kala to nan kan da bina an bora kulga marganta kar kal bora kul marganta fargan da bina waya da bini ka bantiyen no kan yan imun koy manka kan annabi Muhammad alaihi wasallam awal mu'jiza da bina ne ka ka bagum koy ne wani man koy ne hakika ye kuma no mujizi beri fo ko kan beri ka ba mujizo ne kulu matkan bara ibn al-azim fillah ane khanda ku guso den fansiyar range di mamaki tondi beri fo tondi daru fo no garinge se gusera afora gusera afora tondi garinge se borkul kan wonni gabi ani gabo dam borkul kan wonni hina ani hina dam borkul tay kage te hakika tondo de ngema jigin kan bagu tondi no kay fansimo son kay nge ko ngeen sunna ci annabsi lokacin ka annab ka kai tondo bon annab Muhammad alaihi wasallam an jigata ka annab jigata annab ne bismillah annab tondo fimmi ya follan kalidi tondo farta afi mana hinka annab kabbar annab ne sahaba sai wa farha hakika ilenu mana sham labo wa kadhalika ne yau kai ai go gidi mana sham ai go gidi iwana gidan bisai kan ci won sorrai ay godi sorre matki wo nyalanda ay godi mana sorre kayen igo kenge bonga hakiki ko subhanahu ta'ala ni nonde wadi man da Muhammad alayhi salam ayek tondo kar ko ni kare hinkanta kala has ko fot tondora so ka annabi Muhammad alayhi salam ayek kabbar ko ni lokto ka annabi kabbar kare hinkanta mo an tondo tutbude kalanta hamni annabi na hakika ini no faris labo kan Salman faris labo
fa ngai timana la bere ken gon sham faris wa kadhalika no rum annabi hakiki ko subhanahu ta'ala ne no faris lalle mo ne okay okay ay go di mana faris iwana gine nyalantai wa kadhalika ay go di mana wuradun zarfa da hakan himan wode go yifonde ke wonera kare hin zanta ko ina nabi tondo fimmi kalili tondo te hamni bazak tondo kakse bat mara atene mana danga maci tondino annabi ye kabbar ko ni annabi na hakika irko subhanahu wa ta'ala anayno mana irko subhanahu wa ta'ala ne no yaman ne wo kai hakika ay go di mana yaman ay go di iwana batamai wa kadhalika wo gi woni gidan fonnay yaade mono ay go ga iwon sorre fonnay annabi muhammad alayhi salatu wassalam hakika guso ne ikaka ina kulfan sikaban in guso fansi son kai lalle guso fansi momo hakika an bore fargan da halal mace wasu abu sufyan yan nge mo lokaci ki fattan nge borai hakan to mana halal bor zambar taci wangar zambar taci ikaga to mana goru beri fora non ni nge wongo zumandi goru bero raki zumbu son kai non no bani gasfanai ikoy ki kubay da najad labo borai wa kadalika ndu borai kayen subay kamargu charra haykan ko to ngemo bor zambar iddu ikoy ga abu sufyan garnon lokaco kai ko goro afo kuldu batam karrani ngongo zumandi afo kuldu batam karrani bori zumandi jare gor mana ud batama jarga abu sufyan mo ko gor mana goro ndira wana itirko subhanahu ta'ala sanno kirko ni lokaco kam mu'minai idim mana wongo satay idim mana chafreedin kem bangay ngega ite kunda yan haikanga haska bagum borgu wala alhali ile hakika wane no irko wadu wane no irko diya wadirsi hakika irko dinga diyo cim haiki cirsi yarra wa kadhalika haikunna man ton cim ndi ko se kedde ciman diyan damo hallasan de damo tayan katul irko yamur yamoti wada man dirko subhanahu ta'ala kan dimma na munafike mo won sannai kisalan harban ki dimma na kunda wane yan ile hakika lokacin kan munafiki da bare kayan bine ragon da zangayyan ine hakika haikunno irko dadi wo mun wadu se kadde mana fafagayyan to ngone ya aka kubagiriga sonda igogin se iginno sham iginno mana iginno yaman irgu du mana la berberi hadda farisan sanni tirsi to songene ya hayaki wadu se ngene ya wiza buyanno sanne woni wo so bai salan kala wala da hikasin da alhali amma ki man di koy hakika sanne ka annabi muhammad alayhi salatu wasallam ci se abonni go kan timana da dai boramu du faba wal boramu du mana shehida tare wannan ga wala sabu bore mun din jine ligo wala sabu kadalika no fundi hakika irga dimat kan wongo aga sintin da kadalika dimat kan wongo akwai kabanda kadde bore mi ko bai ir gore waran zucin dihin da tarana kiddu daidai irko subhanahu ta'ala ma da mizan hasanati ram min ikhlas nakil hatta irko mi afirsi subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.